Is that why Nigerian army suna da emblem nasu kasan har yau akwai Islamic scripture kai? Ci gaba. Yo. So kamar yadda nake ba da bayani a ɗazu, purposely they were groomed and initiated nasu da shirin aikin jihad kawai ba wai aikin soja. So a wancan lokaci idan aka ce mana wai a labarin duniya an muka ji an ce akwai fake soldiers, in ka ji an ce fake soldiers a wancan lokaci wanda matan 'yar aduwa suka yi conspiracy, the former chief of army staff, shi lieutenant general dan bazau, an turo waɗansu like a battalion su zo just purposely ba don wani abu domin a nuna musu unguwannin wuraren da predominantly Christian set of areas suke, a shiga in an samu Krista a mafin nasu. Shirin da federal government suka yi kenan a kasan. Wannan karuwa wanda take matan shi late president Umaru dan Yar'adua, she led the operation, ta ba da directive ma commanding officer na 3rd Armored Division, za ka lidin yadda za a kakashe arna Krista a plateau. Aka yi ma chief of army staff aka ce masa za ka coordinating yadda za a executing operation na jihad a plateau a kauda arna. Shi ne lokacin kaci ana ce fake soldier din ba waɗansu ba ne, su ne 'ya'yan musulmin ne da aka selected, because galibin waɗansu su an yi selecting nasu daga Kaduna military cantonment, an ɗibi waɗansu daga military cantonment na Bauchi state, an ɗibi waɗansu daga different cantonments na Abuja, waɗansu daga Abacha barak, waɗansu daga Yakubu Gawan barak, waɗansu daga Magadishu barak, duk an cire su, waɗansu daga Kamut Bas an cire su, yaran musulmi strictly aka tura su, an ce mission naku a plateau ku zo ku kauda arna. Abin da aka gaya musu kenan sa. So idan wani yau yana maka magana akan damuwan da yake faruwa presently, za ka yi relating nashi da past. It is an ongoing program, it is an ongoing campaign, har yau ba bari ba. To wuraren da manyan masu bi suka faɗi kenan a cikin gwamnati, mutanen da suka gane suka ɗauki action akan wannan shine General Olusegun Obasanjo, former one-time military head of state, the former president, commander-in-chief one time, then the former minister of defense, General T.Y. Danjuma, you understand? So they came up daga bisani sai suka recalling memory towards the past history a da suka duba sai suka ce ga irin ethics na wayannan mutane, so yanzu opportunity ne wanda mu za mu yi amfani da shi, bari mu karya karfin wa'annan miyagu a cikin gwamnatin Najeriya. Ba karya bane abin da Obasanjo suka yi da T.Y. Danjuma, sun yi shi deliberately su rage karfin wa'annan miyagu, domin in ba haka ba za su ba ma masu bin Yesu wahala a Najeriya, za su karɓe kasa. Ba karya bane. So bayan da Obasanjo ya handing over power ma Yar'adua, within the shortest span of time, dan gajeren kalilan wannan lokaci, suka yi kokari as quickly as possible suka fara revisitation akan wannan evil perpetration da suka dade suna yi a da. Suka ce bari
su enhancing arrangement nasu as faster and as quicker as possible, su iya meeting of the target nasu domin times da suka losing for the past 8 years da Obasanjo ya yi mulki. Shine kaga akwai da unnecessary retirements were going on. Ana ta korin yaran Krista a police, ana ta korin galibinsu wasu su a air force, army, custom, immigration, state security service. Duka a lokacin da Yar'adua ya shekara, matansa kasan fanatic ce, to matansa aka yi amfani da ita da yake shi bai da lafiya domin a yi achieving wannan MA. So ita tana remoting, tana ba da directives ma serving chiefs, yaran musulmi da suke cikin gwamnati, za ku yi kaza, za ku yi kaza a can, za ku yi kaza a can, za ku yi kaza a can. So aka yi ta yin haka har zuwa lokacin da ubangiji ya zo ya tauna asirinsu daga kan rikicin uprising na Jos a 2010 January. Shi ya fara tauna asirin wayannan miyau, aka gane ga aim nasu. Daga nan kuma hannun ubangiji ya fara revolting against them. They began to lose their ground, sun fara losing dim matsayinsu. Kamun Goodluck Jonathan ya zo ya shiga, da suka ga Goodluck Jonathan ya shigo sai suka ga duk kuma ya riga ya kure masu, don haka wani hanya ne suna da shi, ba wani hanya shine sun ce to bari mission na Boko Haram ya tashi. Dalilin da mission na Boko Haram ya tashi a cikin kasa domin one of shirin leader Islamic extremist as a former military dictator, shi General Muhammadu Buhari, shi bude baki ya ce idan CPC ba za ta iya kafa gwamnati a Najeriya ba, su za su saka gwamnatin da za ta yi mulki yau da gobe ta kasa yi. Ina ya faɗa ya ce, who will make the government of the day to become ungovernable. Ya faɗa, media na Najeriya sun ɗauka, jaridu sun ɗauka, ba ƙarya ba ne ya yi. Duk wayannan takardu jaridu da kake gani a nan, duka references ne ake suke ciki. Duk references ne towards their campaign, part of their mission of making the government of the day to become ungovernable. Ga wani misali, duk yan Boko Haram da Islamic extremists wanda suke championing cause na mission na Boko Haram sun karbi umarni a wuraren su Babangida su Buhari cewa ga misali nan na irin abin da ya faru a 1967 lokacin da an ce a raba mutanen southern Nigeria, southeastern Nigeria, southwestern Nigeria, part of middle belt were all evacuating the extreme north back to their origin of destiny. Ga misalin sa shi ne. So galibin maganar da muke yi duka abubuwa ne wanda sun faru live, kuma an zo an yi ma mutane deception. The average Christian of today lost his bearing. The average Christian of today messed up his book, the biblical book. He turns it upside down. Yana karanta shi. Spiritual leader na Krista a yau sun zama makaryata, sun zama masaurata, marasa gaskiya.
wayansu su ma suna zuwa wurin wayannan shugabannin musulmi a arewa su karɓa kudin jini, su karɓa kudin haram, su karɓa kudin banza a hannunsu. Yaushe ne spiritual leader mai bin Yesu zai iya faɗan gaskiya? Yaushe zai iya yaki da miyagu? Gashi sun zama annabawan karya. The church din, the civil servant Christians din, the ex-service Christian officers, both the army, the police, all the entire paramilitary, the state security service, suna tsoron magana a kasan nan domin zuciyarsu ya mutu akan evil wanda musulmi suke yi. Suna tsoro, wa'yansu sun karɓa kuɗi kamar yadda littafin Amos ya faɗa. Ya ce, littafin Amos ya ce, shugabanai na Ubangiji masu bin Yesu in suka je suka hau kan tebur na masu aikata mugunta, tebur na masu shan jini, tebur na masu kisan kai, tebur na 'ya'yan shaɗan, suka ci tare da su, suka sha tare da su, menene za su iya faɗa? Abin da yake faruwa da masu biya a Najeriya kenan yau. Shi yasa kaga musulmi suna ta samun age akan abin da suke yi. Bari baka misali, idan ka samu wani ɗan banza ya tashi daga waje